To jama'a assalamu alaikum. Yau na sake dawo muku domin in muku bayani akan fina-finan Hausa na da na yanzu. To menene bambancin fina-finan Hausa na da na yanzu? Bambancin a bayyane yake. Duk da dai wasu suna ta cewa ai fina-finan da sun fi na yanzu, wasu kuma suna cewa fina-finan yanzu sun fi na da. To kowa yana da hujjarsa ta cewa fina-finai na da sun fi na yanzu ko na yanzu sun fi na da. Amma ni a ganina, in an tambaye ni da fina-finan da na yanzu wanne ne suka fi tsafta, wanne ne suka fi aiki mai kyau, bambancin shine a bayyane yake. Tunda yanzu an samu kayan aiki fiye da na da. Zamani ya zo ga kayan aiki, an kawo kyamarori masu kyau, an kawo abin ɗaukar sauti mai kyau wanda zaka ga yana fidda hoto raɗau, fidda sound mai kyau. To bambancin shine fina-finan yanzu sun fi samun kayan aiki fiye da na da. A na da kuma labari, an fi nutsuwa a yi labari mai kyau a fina-finan da. To kaga kowanne, idan ka ce na da ya fi na yanzu kyau, kai ma kana da hujja. Idan ka ce kuma na yanzu sun fi na da kyau, nan ma kana da hujja. Saboda labaran da ake nutsuwa a yi su a da, a yanzu gaskiya akwai gyararraki da ake. Duk da dai wasu suna ƙoƙari a cikin masana'antar nan tamu ta Kannywood. Ba za mu ce komai ba sai san barka. Ana iya ƙoƙari kuma muna shi musu albarka, domin tsayawa a dage shi yake kawo ci gaba akan dukkan wasu al'amura na rayuwa. Amma idan ka tsaya ka ce sai ka jira wane, to sai ka ga komai ya zo ya wuce ya bakka. To kuma mutanenmu producers da directors da artists ɗin da marubutan da costume ɗin da masu ɗaukar sauti da masu kyamara, kai dukkan wanda yake fitowa ko design ko gasu nan dai ba za su irgu ba masana'antar nan tamu. To kowa yana iya nasa ƙoƙarin. Kuma a yanzu gaskiya na gani mutane na cikin Kannywood suna ƙoƙarin ninninka abin da suke ƙoƙarin yi a baya. Shi sa yanzu za ku dinga ganin series suna zuwa muku a tsaftace, fina-finan Hausa ma za ku ga suna zuwa muku a tsaftace. Kuma ku ci gaba da kallon fina-finan Hausa, in Allah ya yarda abin da ba kwa tunani ma za ku gani. Labari mai faɗakarwa da masu ma'ana da masu baku dariya da masu nishaɗantar da ku, duka wannan masana'anta ta ɗauki yunƙurin ƙoƙarin kawo muku dukkan abubuwan da za ku kalla ku nishaɗantu, ku faɗaka. Na gode. Ni ne naku Nasiru Alhaji Isa mai kamfanin Sadinas. Sai mun tara a wani karan. Na gode. Allah ya bar zumunci da ƙoƙarin kallonmu da kuke yi. Wallahi kullum mu ne muku addu'a kamar yadda kuke mana. Kullum ku ne mana addu'a, mu ma kuma Allah ya saka muku da alheri.